ƙasa mai albarka ma haɗe kai kanmu musan da cewa kai namu ɗaya babu mai raba mu kudu har da arewa za na so mu zamto tsintsiya. Najeriya ƙasa ta mace mai albarka mu haɗe kayan mu za ya fi kan mutum biyu rabewa. Najeriya ƙasa ta mace a cikin gaban banci koya akai batun yanci mu haɗe kan mu sai mun nemo. Najeriya ƙasa ta mace a cikin gaban banci koya akai batun yanci mu haɗe kan mu sai mun nemo mafita. Bismillah rabbana ya malicci ne riko da kai na ƙara godiya gun Allah gata na talibai kada da dubin salati ga maiki da shugabana haske ya haske kowa hasken sa ya fi rana. Najeriya ƙasa ta waje a cikin gaban banci koya akai batun yanci mu haɗe kan mu sai mun nemo. Aka ba mu duniya albarkar da halin amina na yi godiya gurin su alan gidan ma'aiki jarumai fage na yaƙi sun hidima da kansu suka ɗauki musulunci su suka jirkitar da kafirci. Najeriya ƙasa ta waje a cikin gaban banci koya akai batun yanci mu haɗe kan mu sai mun nemo. Yanayi na rayuwa ya yasa gobe ta yi nisa ba da ba uwa magana ce mu kayo da Hausa yara mu ba mu sauki ko mun samu yan rahusa tafiya da baya na san ba ta yiwu haɓa yawakiwa ina da lafiya me zai sa na jin gamuwa. Najeriya ƙasa ta waje a cikin gaban banci koya akai batun yanci mu haɗe kan mu sai mun nemo. Mun sha wuya cikin ƙasar mu ana ta kakkashe mu ƙasa tana bushewa gashi ba ruwa wuya tana sawa ba ya manta da komai yana ta sauyawa yake faruwa. Rashin sani shi ke sa ai ta shan wuya yara buga su nan ba ma ji ba magani addu'a muke dai don kai ne ke da magani. Najeriya ƙasa ta waje a cikin gaban banci koya akai batun yanci mu haɗe kan mu sai mun nemo mafita. A ƙasar mu ce muke shan wahala tamkar wa'yansu bayi a hakan ake ta rudar mu wai mu ne muke da yanci bayan wuya muke sha haikan dan neman abinci yaro yana ta fama dattijo yana ta fama baba yana ta fama tabbas ai muna ta fama wayo kai abun da kunci an maida mu saniyar tatsa a cikin ƙasar mu har cikin gida ake haurawa ana ta kakkashe mu haƙƙinmu yana gare ku kunyo alkawar gare mu dukkanin ai tsaro za ku ba mu amma alkawar ɗin yau kun karya ana harin mu ga satar waya ta hannu kidnapping yau ake ta fama lamarin fyaɗe yana ta girma ilimi fa yayi tsada kun sa ice kuna ta kallo mai wai sai da alfarma ga shawara gare ni ku gudanar da mulkin kukan sunnar annabina zamto yan uwa ga juna ƙasa ɗaya manufa guda ɗai shine manufa gaba ɗai. Najeriya ƙasa ta waje a cikin gaban banci koya akai batun yanci mu haɗe kan mu sai mun nemo mafita. Legend ne na
yasa kuke kin mu kuma akwai laifin sace-sace ma namu kaga mata addanci namu babu tausayin 'yan yaran mu. Najeriya ƙasa ta waje a cikin bambanci to ya haɗe batun ƴanci ma ne kawai mun nemo mafita. Najeriya ƙasa ta ce mi ta haƙuri ko ma dace wai hakan ake cewa 'yanci komai namu ma sun sace manci rabbana na kallon su ya ilahi kai mana sauyin su kun ka za mu kawo kukan mu. Najeriya ƙasa ta waje a cikin bambanci to ya haɗe batun ƴanci ma ne kawai mun nemo mafita. ba su so mu raɗe su sun kira mu 'ya'yansu wai menene tunaninsu ko mutan kudu 'yan uwanmu sai ku zo mu haɗe kan Najeriya uwa ta mu sai mu daina kyamar kanmu sai ka ce da dauɗa a